Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na daga marubutanmu. Shirin da ke kawo muku karatun littattafai daga haziƙan marubutan Hausa. Sunana Zubairu ‘yan Balannaji. Kai dai mai gina min mugunta, to ka gina daidai ƙaurinka, watakila fa kai ka faɗa mu gargaɗe mai gina min mugunta, mu gargaɗe mai gina min mugunta. A yau za mu fara kawo muku karatun littafin Ramin Mugunta wanda Zahra'u Baba ya kasai ta wallafa. Mugunta ya fara ne kamar haka. Nasmatu ta kalli Ashir tana mai sunkuyar da kanta ta ce, yanzu ina sauri ne zan isa gida, tunda mun yi sallama sai na ce Allah ya kiyaye. Ya ce, oh, kuwa ta kike? Ta ce, ba haka bane, ina ga ba mutuncinmu bane a ce mun tsaya a hanya muna magana. Haka zai zubar mana da mutuncinmu da ƙimarmu. Ya ce, haka ne. To shi kenan Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Ta ce amin, ina maka addu'ar samun buɗi da ɗaukaka a rayuwa, kuma ina roƙonka ka mai da hankalinka akan abin da ya zama wajibi a gare ka. Ka sani na damƙa maka amanar soyayya ta. Zan rayu da sonka, ba zan taɓa son waninka ba. Zuciyata taka ce, ni kuma ba da burin da ya wuce na nuna maka gatan da babu namijin da zai samu irinsa. Asharif ya duba, lallai maganar nan daga bakin Nasmat take fitowa. Yana mamaki kwarai saboda kasancewar ta mace mai matukar kunya da kamun kai. Shi zai iya bugar kirji ya ce duk cikin unguwar babu yarinya mai kimar. Ya ce, Nasmatu, ni ke ce tawa, ina roƙonki ki riƙe alƙawari saboda na san cewa idan na rasa ki tabbata rayuwata za ta shiga kunci, domin na rasa uwar 'ya'ya ta gari wacce kowane mutum zai so ya ajiye ta cikin gidansa. Ta sanya hannu ta rufe fuskarta, ta juya ta ce Allah ya sada mu da alheri. Ya ce amin. Ta juya yana kallonta cikin shiga ta kamala, hijabinta har ƙasa iska na kaɗa shi. Ya ji nishaɗi sosai domin yana tsananin son Nasmatu Bello Tambai. Garin na Kano hadari ya gangamo, iska mai matuƙar ƙarfi tana ta kaɗawa. Umman Nasmatu tana ta haɗa kayayyaki saboda ganin hadari. Haka mai gidan Malam Bello Tambai yana taya ta domin shi mutum ne mai matuƙar kula da matarsa. Yana taimakonta sosai, shi yasa ba ta iya masa musu komai don ta tabbatar shi ne cikar burinta. Ma'ana ya cika irin namijin da kowace mace za ta so a ce mijinta ne. Sun kammala a daidai lokacin da Nasmatu da Hizbullah suka shigo, kowanne ya ɗauke da Alƙur'ani mai girma. In na barka da gida, ta ce yauwa yaya kun shigo? Ya juya ya ce baba ashe har ka dawo. Ya ce yaran kirki kun iso? To Allah ya sa wa karatun naku albarka, Allah ya sa mu tsoron Allah ne. Suka amsa da amin. Hizbullahu ya ajiye Qur'aninsa ya juya zuwa ɗakinsa na tsoro, yayin da Nasmatu ta cire hijabinta ita ma ta ajiye. A lokacin riba ya goce. Malam Bello Tambai ɗan asalin garin Kwatarkwashi ne ta ƙasar Sokoto. Mutumin kirki ne ƙwarai, yana da yayarsa Uwani wacce mahaifiyarta ta abar babansa lokacin tana ƙarama, wato dai uwarsu ɗaya. Yana da yayyu maza da mata, shine auta a gidansu gidan karatu ne sosai, ma'ana suna boko suna islamiyya. Abinda zai baka mamaki, shi ɗaya uwarsa ta haifa, sauran duk suna da 'yan uwa. Dama babarsu su biyu ta haifa, daga shi sai Hadiza wato Hajiya Uwani. Hajiya Uwani ta yi karatu mai zurfi kamar da 'ya'yan Alhaji Tambai suke. Ba za ka ce ba 'yar gidan ba ce, domin tun a boarding school ta ɗauki izza da wayewa ta tsira kanta. Abin da zai baka mamaki, kai ka ce 'yar banci, domin akwai ƙwaƙwalwa, tana masifar jin turanci ga iya ado. Mahaifiyarsu ta yi ƙoƙarin ganin ta sauke ta akan wannan halayyar, amma ina, cikin ikon Allah ya haɗa jininsu da babban ɗan gidan Alhaji Tambai wato Abba, amma asalin sunansa Abubakar. Soyayya suka yi sosai domin shi a waje ya karatu. A yanzu farfesa ne, yana jami'ar Sokoto. An yi biki na wayewa, sun yi auren 'yanci sosai, duka 'yan boko ne. Hajiya Uwan tana cikin daula ita da mijinta da 'ya'yanta. Mace ce mara son zumunci, ba ta da kirki ko kaɗan. Watan ta biyu da aure mahaifiyarsu ta rasu. Maimakon ta ɗauki Bello ta riƙe, amma ko a jikinta ta shiga cikin 'yan ɗakin farfesa Abba ta haɗe kai da su, duk da su ma ba daɗinta suke ji ba. Amma gwanda su, Bello ya taso cikin wahala da kyara har Allah ya sa ya girma.
da kansa ya gudu Kano don ya samu sassauci. A nan ya yi ta faɗi tashi don ya sauka a unguwar ya kasai ya haɗu da yara masu tarbiyya har kuma ya zama ɗan unguwar. A nan har ya FCE Kano ya fito da sakamako mai kyau. Duk wanda ya san al'ummar unguwar ya kasai ya san su da karamci domin taken su zumunta, don ya kasai zumunta ake ce musu. 'Yan unguwar ne suka samawa Bello koyarwa inda yake koyarwa a Rimu City Primary School. A nan kusa da makarantar Allah ya haɗa jininsa da Rukayya har suka yi aure. A yanzu haka suna unguwar ya kasai shi da matarsa da yaransa biyu, Nasmatu da Hizbullahi. Yaran sun samu tarbiyya kwarai don akwai ladabi da girmama manya. Sai dai har yanzu Malam Bello malamin makaranta ne. Kun san ba wani ci gaba da malamai suke samu. Lallai ya kamata gwamnati ta ringa tuna da su don su ne ginshiƙin al'umma. Malam Bello yakan je garin su Kwatarkwashi, yana da zumunci. Duk abin Hajiya uwa na haka yake zuwa mata. Duk Juma'a idan ya je ita da 'ya'yanta a wulakance suke ganin sa. Shi yasa har ya je ya fito ko baya sha. Idan kaga ya samu karbuwa to Farfesa Abba yana gida, don shi irin mutanen nan ne masu girmama jama'a. Sai dai da yake bai yi sa'ar mata ba, don ma Allah ya taimake shi ya ƙara aure bayan dawowarsa Kano, da yake yanzu yana Kano shi ma da iyalinsa. Saboda Allah yanzu malam kana ji kana gani, ka san Hajiya uwa ni ba ni kula da mu take ba wani so da ƙauna ne a tsakaninmu ba. Ka ɗauki yarinya kamar Nasmatu ka ba a ɗanta aure? Ina amfanin aure da Nasmatu ga ɗan 'yan uwarka wacce ta yi fatali da zumunci, kuma ka zama abun wulaƙantawa a gare ta don ba ka da kuɗi? Saboda ita tana gadara cewa ita akwai abin duniya a hannunta, kai bata tashi sanin kai dan uwanta bane sai yanzu da take son jefa rayuwar mu cikin halaka, don na san akwai wata manufa a tare da ita. To ni dai gaskiya malam ba zai yiwu ba in tarbiyyanci yar ta tsarkakkiya wacce muka tsora kan ingantacciyar rayuwa, yarinya mai natsuwa da kamun kai a ce a bawa Hamal ita. Inna gaskiya malam ka sake shawara da tunani, ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai da nuna fushinta. Malam Bello ya yi murmushi ya ce, Rukayya ba na so ki ringa ɗaukar abin duniya da zafi. Yanzu in har ba rufa ƴar uwata asiri ba, to waye kamata ya rufa wa? Ƙayya ta ce, ai Allah zai rufa mata domin shine yake rufa bayansa asiri. Ya yi murmushi ya ce, na ji kin fi ni gaskiya a nan tunda kin ambaci Allah. Sai dai ina so na tunatar da ke zumunta, domin na san kin san menene zumunci a musulunci, don kin san zumunci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Addininmu na musulunci ya nuna mana zumunta ba biki bane, ba taimakekeniya ba ce kamar yadda akasarin al'ummar Hausawa suka ɗauka. Kuma duk wanda zai yi zumunta baya tunanin wani irin sakamako zai samu, kai tsaye zai yi ta kamar yadda Allah mai girma ya yi umarni a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda zai je gurin wani dan uwansa to shi ma a je gurinsa, kuma wanda zai ɗauki wani abu ya ba dan uwansa to shi ma a bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sada zumunci ko da sallama ne, don haka wanda ya sada zumunci don Allah sakamakonsa aljanna, kuma wanda ya yanke zumunta Allah zai yanke shi daga rahamarsa, kuma ga duk wanda Allah ya yanke shi daga rahamarsa lallai sakamakonsa wuta. Allah ya sada mu da rabo mai amfani. Rukayya, ina so ki amfani da iliminki ki toshe kunnuwanki daga surutan mutane. Allah shi ya halicce ni, ya halicci zuciyata, ya kuma san saboda me na amince da auren nan don sadar da zumunci. Don ko ni ma na ji daɗin rayuwa da ƴar uwata, don ina ga in mun yi hakan komai mai shigewa ne. Cikin karaya Rukayya ta ce, au, har ka amince yanzu ka yarda Nasmatu ta zama matar Hamal? Yanzu Hamal ya yi kalar irin mijin da Annabi ya so ka aurar da ‘yarka da shi? Ya ce, baki san aure yana sa nutsuwa ba? Kin san ko Nasmatu ta zama hanyar shari'a Hamal? Ta ƙasƙantar da kanta ta ce, shi kenan malam, Allah ya sa wa abin albarka. Ya ce, yawwa ‘yar aljanna. Ta ji daɗin farcinsa. Rukayya ta ce, amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ya ce, na ne fa? Ta ce, ka manta yadda suke ƙaunar juna ita da yaron nan Ashar ɗan gidan mai unguwa? Ka san yaro ne na gari mai nutsuwa, gashi yana wahala da ita, komai ya gani sai ya siyo mata. Malam Bello ya ce, ina sani, ban manta ba, amma Rukayya ina so ki sani, wannan dalili ba zai sa na karya alƙawarin da na yi wa ‘yar uwata ba. Ina son jan kunnenki, ba na son yawan ƙorafi,
dan in kina yi min yarinyar za ta samu damar da za ta muta mu. Ta ce na ji malam, ka yi haƙuri, ban san ranka zai ɓaci ba. Allah ya huci zuciyarka, zan kuma kiyaye. Waɗannan ma'aurata suna kula da haƙƙin juna duk da ba su mawadata ba ne, amma sun fi ƙarfin wulaƙanci inda ba za su nemi agun wani ba. Kowanne su mace ce mai zuciyar nema don ƙaton diksari zane da ita tana sai da ruwan sanyi da zoɓo da kunun aya, kuma ana ciniki sosai. Tana kuma ƙulla kayan miya da manja man ƙuli. Allah dai ya rufa mata asiri. Da yamma ne Nasmatu ta dawo daga Islamiyya, fuskar ta ɗauke da fara'a, sai sallama mahaifiyarta ta amsa mata. A'a, Nasmatu ƴar ummanta an dawo ne? Cikin ladabi ta ce, na dawo umma, ya gida ya ciniki. Ta yi murmushi ta ce, mun gode Allah, ya karatu. Ta ma ta ce alhamdulillah. Tun kafin Nasmatu ta dawo har an shirya mata abinci. Ta fito ta zauna gefen ummanta ta ce, umma kin ci ko sai na dawo? Ta ce ina jiran. Ta kalli ummanta ta ce, ni umma na ce ki ringa cin abincinki kafin na zo, ta wannan kamar azumi kike, kada fa ulsa ta kama minki. Ta yi murmushi ta ce Allah zai kiyaye. Suka soma cin abinci. Suna cikin ci ne sai Nasmatu ta cire hannunta ta yi zugudun alamar ta shiga tunani. Ganin haka yasa ita ma ummanta ta ɗauke hannunta ta ce kai tsaye ɗaki ta yi ta cire kayan makaranta ta sanya kayan gida. Lafiya Nasmatu, me ke faruwa da ke kina cin abinci kin shiga tunani? Uwa ma da mama, uwa maganin kukan ɗanta. Ummata wallahi kwana biyu sai na kula dukkan rami. Gashi kin yi duhu, farinki ya ragu. Haka far'aki shine abin yake damuna. Tun abin da yar tata ta ce ya sa ta gyara zama ta ce, haba yar gidan ummanta, babu komai, da wani abun ina da aminin da ya shige ki ne, idacin na faɗa miki. Nasmatu ta kuma ƙora wa mahaifiyarta idanu, tana son gano gaskiyar al'amarin, amma a gaskiya ta san umma ta faɗa ne kawai don ga damuwa ta yi wa fuskar ta ƙawanya. Murmushi Nasmatu ta yi ta ce, haba umma, ai abokin kuka ake faɗa mutuwa, amma ko makaho ya shafa ki ya san kina da damuwa, balle ni da na kula tun ran da aka yi riba na gano damuwar tun ina yarinya na san halayyar. Dan Allah in mata ko menene ki dauki kaddara, kada ki sa damuwa balle ciwon zamani ya kama min. Idan halin rashin da mahaifinmu yake ciki ne, yi hakuri, ko yau ma masu gidan hayar ne suka zo suka tada miki hankali. Ta yi murmushi ta ce duk ba haka bane, na gode da kulawarki a gare ni, shi yasa kullum nake gode wa Allah da ya min arzikin samun ku a matsayin 'ya'ya, daga ke har dan uwan shirya biyo baya. Daga can Nasmatu ta ce kin ga ɗazu a shirin ya bawa yayin ƙawata wasiƙa ya kawo min, kin ganta? Ta ɗauko farar takardar ƙwal ta nuna mahaifiyarta ta ce ni me zan karanta? Sai dai ki faɗa min abin da ya rubuta miki. Ta rufe fuskarta da tafukan hannunta tana cewa ya bani labarin Jamus ne da yadda ya ga abubuwa, amma yana sanar da ni na riƙe alƙawari, wai kada na kula wani, kuma wai yana nan ya kusa dawa. Kin san kwas ɗin wata 6 zai yi. Umma ta yi murmushi ta ce to Allah ya bashi nasara, Allah ya wuce masa gaba. Ta ce amin umma, an ce sakamakon mu ya fito, ina so na gaya wa yaya Hizbullah mu je gobe ko? Ta ce to sai ya shigo. Sallamar Hizbullah ya shigo ɗauke da littafai. Ta ce yaya ya sha rana, ya rangada mata harara. Ta ce bari in baka ruban sanyi ko kunun aya. Ya ce duka biyun. Suka bushe da dariya. Ya zauna yana cin abinci. Ya yi musu hira da yake yana BUK Kano ne yana karatunsa. Hizbullah irin mutanen nan ne masu ƙoƙarin neman na kansu, baya wasa da neman halak ɗinsa. Duk wata hanya da za ta ta masa wanda zai rufa kansa asiri da kuma iyayensa baya wasa. Tun yana matakin sakandare yake ɗawainiya da iyayensa da kuma ƙanwarsa Nasmatu. Ta ɓangaren jiki Fulani ne irin farare ga suma, don Nasmatu tana da gashi har gadon baya, kuma yar dima-dima ce, ma'ana tana da jiki mai kyau, ga wushirya bakinta ga dimple ɗinta. Koya ta motsa yarinyar ta masifar haɗuwa, don ma ita ba irin wayayyun 'yan matan nan bane, don kullum tana lulluɓe cikin hijabi. Idan ka ganta a gida da yawa ƙawayenta kan yi mata tsiyar sanya hijabi, kuma ba sa ta aka yi ba, ra'ayinta ne haka. Akwai a da wuya ƙawarta kan ce Nasmatu da ni ke da rabin kanki da na ta da hankalin samari. Kin ga gashin nan wayo kyau, ka baza shi zuwa inda ya dace. Nasmatu ta yi tsaki ta nannaɗa gashin uwa ganmu
ta sanya kallabi ta ɗaura kanta, ta kawo hijabi ta sanya. A da wuya ta yi tsaki ta ce, ki waye kinki, ke kullum kanki yana cikin tukunya. Ta ce in dai wayewa ce ta fitsarar zamani ba da Nasmatu Bello tambayi ba. Hajiya Uwani mahaifiyar Hamal yaro ɗan gata mara tarbiyya, ɗan boko zalla, wadda bai mai da hankalinsa da komai ba sai a shararanci, domin ya buɗe ido a cikin arziki, ya yi karatu mai zurfi amma yana da ƙwaƙwalwar karatu, sai dai mugun a sharari ne, yana neman mata kamar ni ga shan giya. Mahaifiyarsa da mahaifinsa duk sun sani amma sun taki, musamman uwarsa ta ce samartaka ce, duk wanda ya ga yadda Hamal yake shigarsa ya san tarbiyya wala. Farfesa Abba ne ya samu Hajiya Uwani, ya ce ya kamata a ce Hamal ya yi aure ba don komai ba sai don ko zai yi hankali. An ce ya fidda matar aure amma duk wacce ya kawo watsatsiya ce, saboda haka Hajiya Uwani ta duba cikin 'ya'yan ƙawayenta, amma kowa ta tuntuɓa sai a ce aitin na an ba da yarinya. Hakan ya sa ta shiga damuwa, ta ce to Abba me zai hana ka duba cikin 'ya'yan abokanka? Ya ce wa ni in nema Hamal aure ya bada ni? Suna cikin wannan tattaunawar Allah ya kawo Malam Bello, da yake Farfesa Abba yana nan sun jima suna hira tare, suka fita ya kawo shi har gida. A lokacin Nasmatu ta fito an aike ta gaida an aike ta gidan yayan mahaifin nata. Bayan sun gaisa ya ce ba dai Nasmatu ce ta girma haka ba, ya ce ita ce. Ya yi murmushi ya ce lallai kam. Ya shiga gida ya yi wa umman Nasmatu alheri, ya ba da na yara. Umma ta yi ta godiya, ya fita cike da tausayin ɗan uwansa a ransa, musamman ganin ƙuntataccen gidan da yake. Lallai zai sai masa gida ya bar wannan kunci, ko Hajiya Uwani ba zai faɗawa ba, balle ta hana. Bayan ya koma gida ne ya ce kin ga diyar Bello ashe ta girma. Ta ce wace? Ya ce Nasmatu. Ta ce ka ce Hamal ya yi mace. Ya ce a'a ba zai so irinta ba, kuma ita ce ta dace da shi ko da zai dawo hankalinsa. Hajiya Uwani ta zumbari baki, wato ba shi da hankali. Ya ce kin san haka ɗin ne, ki bar yarinyar nan saboda ta samu tarbiyya, rayuwarsu da Hamal ba zai yiwu ba. Ta ce kanka ake ji. Washe gari cikin shiga ta kasaita ta iso unguwar ya kasai, ta yi fakin ɗin motarta a bakin unguwa, tana wani saku da ƙyar dan a lokacin sanata ce 'yar boko zalla. Ta shiga gidan ta yi gajeriyar sallama. Nasmatu da ke wanki ta ɗago ta ce la Hajiya sanda zuwa, ina umman naki? Yanzu za ta shigo, makociyar mu ce wai za ta haihu ta shiga, na ji an ce ta haihu yanzu za ta shigo. Ta shimfiɗa mata sosuwar tabarma, ta kawo mata riba da kunun aya, ta gaida ita. Ta ce ba na shan fiye wata, gwanda kunun ayar. Ta kurɓa ta sha, daɗinsa ya sa kunnenta ya motsa. Hizbullah ya shigo hannunsa da kayan miya da kuma wankakken kan rago. Ya ce Nasmatu a gyara wannan. Ya durkusa ya gaida ta. Ta ce duk kun girma, yaushe rabonku da mu? Ya yi murmushi. Ya tuna tun suna yara sun je yawon sallah, faɗa ya haɗa su da Muktar ɗanta, amma Hajiya Uwani ta yi wa Hizbullah duka har sai da ta fidda masa haƙuri. Tun lokacin ummansu ta soke zuwa, dama su ba zuwa suke ba. Umma ta shigo ta ce a'a yaya ce yau a gidan namu? Sanda zuwa. Sun ɗan yi hira sama-sama. Ta ce ki ce da Bello ina son ganin sa in ya samu dama yanzu. Ta ce to shikenan. Suka yi sallama. Nasmatu ta rako ta har inda motar ta take. Malam Bello bai je ba, ita ta sake zuwa ta ce na ce ka zo kaki? Ya ce wallahi abubuwa ne sun yawa. Ta ce ka isa har in ce ka zo ka ki zuwa? Ya ce baki na yi ba, kina raina ina ta tunanin neman me kike mun. Ta ce dama batun ɗanka Hamal ne. Ya ce lafiya? Ta ce lau, wai so nake a haɗa su aure da shi da Nasmatu. Gaban Malam Bello ya faɗi, ya zai haɗa wannan abu? Yaron da ya suna abun iskanci, kowa ya san shi. In baka san shi ba kana da labarin Big Boy Hamal. Ita kanta ta ga rikicewarsa. Ya ce a'a yaya ba zai yiwu ba, yan rayuwarta ba ɗaya ba. Ita Hafiza ce, shi kuma ɗan boko ne. Ba ta da wayewar da Hamal zai buɗe ido ya kalle ta a matsayin mata. Sai ta sanya kuka, yanzu dan na zo neman alfarma za ka hana ni? Yanzu in je wani wajen in nema mana. Ai shari'a ta Allah ce, tarbiyyar Nasmatu na gani, na sani lallai za a samu yara na gari daga tsatsanta, amma tun da ka ƙi ai shi kenan.
ta yunƙura za ta tashi ya ce, yaya zauna, ina so na faɗa miki. Nasmatu akwai ɗan da take so. Ta ce, ya yi izininka? Ko da yake komai kai min ai a zumuntar mu irin tamu kenan. Ya ce, yaya ke kanki kin san ina binki. In dan ta ke da mijinki ne ba zan kalle ku ba. Ki tuna mijinki wana ne, ubanmu ɗaya. Ke ma yaya ta ce uwarmu ɗaya. Amma babu rubanku da mu. Muna zaune a gari ɗaya. Haba yaya kuma ya faru a zumuntar mu ya ce yarinyar nan ta yi hadda alƙur'ani ta yi nisa a manyan littafai. Hafiza ce bata kamata cuɗanya da ku ba. Ta ce alfarma na nema. Idanunsa na fidda hawaye ce yaya na yi miki alfarma. Na ba wa Hamal Nasmatu ko bayan raina rayar da ita a gurinsa. Ya ce yaya dan Allah na bashi dan zumunci kada ku cutar da ita. Ta ce haba Bello na gode za mu yi maganar da shi saboda kada ka sake shawara. Ya ce to wannan shine makasudin tashin hankalin Ruqayya mahaifiyar Nasmatu domin kowa ya san halayyar Hamal. Hamal yana busa sigari a falo. Hajiya uwan ta kalle shi ta ce ɗan gata da yake haka take ce masa. Ya ce haba Hajiya ina batun gata ɗan da za a yi masa auren dole. Masu sauraro bari mu kwana a nan a madadin tashar kundin Bahaushiya da ke online a YouTube wacce ke ɗaukar nauyin muku sai shugaban tashar Alhaji Mujtafa Malam na Abba Abubakar Usman shine ya sada da ku. Mu'azzam Ahmad Ibrahim shine shugaban sashen shirye-shirye na tashar kundin Bahaushiya. Ali Dangwal shine tace shirin har ya samu isowa gare ku. Zubairu yan Balan Naji ke cewa assalamu alaikum.